waye. Da baba dai gasa a tare, wani kulle-kulle bai sa su dare. Yan kundi duk kwayi ku kare, dan dole ba amaryar mu ta tare. Kashi mu shafi mabibi da turare. Wani ya marasa kunya, ai ba a zama kunya a yi doya. Ko dai a karkace ko a bi hanya, inuwar ta sai ta kai nesa giginya. Wai kuna gani barawo ya ci taya, ko kun ka san shi ku za ku ji kunya. Kabila wasu sai dai su ci kunya a kudin har da arewan kuri'a sai da kallon ja gaba sai ka shi kabila wasu sai dai su ci kunya a kudin har da arewan kuri'a sai da kallon da gaba sai ka shi kabila wasu sai dai su ci kunya a kudin har da arewan kuri'a sai da kallon ja gaba sai ka shi kabila a kudin har da arewan kuri'a sai da kallon wasu sai dai su ci kunya ja gaba sai ka shi kabila ja gaba sai ka shi kabila a kudin har da arewan kuri'a sai da kaninka ko da kudi ko furi ja gaba kai zamu masu canza kudin gaiba ai ba za ku ga mu faɗi ba ko da kuɗi ko kuri da gaba kai zami masu canja kuɗi gaibu ne ba za ku ga mun faɗi ba ko da kudi ko furi APC za ta ci canza kudin gaibu ne ba za ku ga mun faɗi ba ko da kuɗi ko kuri kudira lokaci masu canja kuɗi gaibu ne ba za ku ga mun faɗi ba akwai haƙuri lokaci yana tare da zamani ko da kuɗi ko kuri wanda ya yi lokaci wanda ya yi zamani ja gaba kai zami shi ne ya ba wa asuwa da kulusar da ni ko da kuɗi ko kuri masu yin hankoran ya faɗi na gaba a yi gaba ko da kuɗi ko kuri ko da kudi ko furi ja gaba kai